ake gyaran jikin amarya. Amarya jikinta yayi kyau, ya laushi da kuma sheƙi da haske. To zan fara muku da na fuska. Wannan na fuska ne. Wannan abin da kuke gani sunan shi diye. Idan kuka je siya kala biyu ne. Akwai wanda za ku gan shi yana da wari, akwai kuma wanda ba shi da wari. To mai warin shine mai kyau. In dai ba mai wari ba ne, to ba mai kyau ba ne. To yanzu za mu ɗan lallasa shi ya zama gari, sai ku ga yadda za a yi. Wannan kuma gashi nan muna dakawa, sai an daka shi yayi laƙwi sannan sai ka jiƙa shi da ruwan ƙwai. Shine diye. To wannan da kuke gani za mu cire gwaiduwar ƙwan, saboda da iya ruwan muke buƙata mai amfani. To gashi nan mun cire gwaiduwa, sai mu ɗauko wannan diye ɗin namu, sai mu jiƙa da ruwan ƙwai. Yanzu za mu bar shi a haka ya jiƙu. Idan ya jiƙu, ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku danna ƙararrawar sanarwa don ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora kashi na biyu.